wannan number za ta kira don lokacin in kin kira ni ma in kunya zai hana ki bayani to ki kira wannan line kawai in magani kike so ba wai tambaya ko dogon bayani ba ga number na farko ta mace 091 61 45 66 69 dan sake maimaitawa 091 61 45 66 69 wannan ga masu kira mata kenan ni ma su rage min nauyi wajen kira na wallahi har karfe 12 zaka ji mai ta kira ka saboda damuwa wata ta fara zayyano maka wallahi shekara kaza bata samu ciki ba bata yi waye ba to ga namban mata ku giya musu damuwoyi kawai insha Allah sai namban mace ta biyu 070 47 05 69 72